To kai mu je man. Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Wani da kuka gani? Sunana Abubakar Abdullahi wanda aka fi sani da Sadiq Gombe. Wato jagora a kamfanin manyan Gombe Film Productions Abuja, ko ba haka ba? Haka ne Zaria? Ko ba haka ba ne? So mun fara kawo muku ko kun ce mun fara ɗaukan sabon fim ɗinmu mai suna ƙarnin sabo. Nan ba da jimawa ba insha Allah za mu saka shi a sabon YouTube channel namu. Sabon YouTube channel ɗin mai suna manyan Gobe Film Production Abuja. Za ku iya samun sa. Da ka yi sashin kawai za ka same shi manyan Gobe Film Production Abuja. Insha Allah za mu fara sakin shi. Ni na directing dai. MD Sani shine ya tsara fim ɗin. Kuma duniyar director. Cameraman Hadi ne wai kowa ya suna kamar shi kuma. Nura mana. Okay, Nura. Sheikh Nura. Shi ne magana. Oh, Sheikh Nura kenan. Sai ga MD. babban goska na. Ina tabbatar muku nan gaba ni zan yi wa boss tawaye gaskiya. Waye? Ba mu ji sunan ka ba fa. Sunana Jamil AAG. Allah sarki ga kuma su Shamson. A Shamson kuma ni kowa sani wasa. Su Aliyu kuma alwala ake za a gaida Ubangiji. Akwai Yusuf a cikin. To a roƙa mana Ubangiji. Yusuf yana da kuma Yusuf S Sadiq. Yusuf S Sadiq. Allah sarki. To. ni kowa san in kiyata Shamson Suleiman ne. Shamson Suleiman ba. Shamson Suleiman. A mutune ita dai ta abinci take kawai. Yarinya ta an dawo. Yarinya ba. Allah sarki. To sai kuma ni da zan haske kaina Yunus Ato. Babban boss ba. Ga can limami ya fada. Ga liman nan kuma ya zo. Liman a cikin mu. Ga liman da alwala zai ja musalla. Allah sarki. To ba damuwa dai. Allah ya bar zumunci. Manyan Gobe muna mika gaisuwar mu. Kar ku manta mu dai mu ne manyan goben yara kenan wanda za su taso. Kafta mun kemara. Yawo. Muna nan tafi. Yawo. Ana tare. Sama. Ana